Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Ne naku Usman, sannan a yau na zo muku da wata hanya wacce in dai kai amfani da ita to ba za ka sake rasa hoto ko bidiyo ba. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za ku ji abin ya burge ku biyo ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon. Zan nuna muku wannan wace hanya ce, sannan kuma ya ake amfani da ita. Domin wannan hanyar za ka iya, idan ka ɗauki hotuna ko bidiyon ka, babu buƙatar idan ka canja wata sabuwar waya ka ɗauko ka sa zanda ka dinga tura a kawai kana canja waya kana sa account ɗinka, gaba ɗaya hotuna da videos naka gaba ɗaya za su bayyana a waccan wayar ba tare da sun ci space a waccan wayar ba. Sannan wannan ma idan ka riga kai amfani da wannan hanyar, za ka iya goge duk wani hoto da bidiyon ka daga kan space ɗin wayar, domin ya kasance bai cima space ɗin waya ba, yana kan account ɗinka ne. Ba tare da na cika ku da surutu ba, dai mu je cikin bidiyon in nuna muku wannan wace hanya ce kuma yaya ake amfani da ita. Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan kai shi ga yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Kai tsaye application ɗin da za mu yi amfani da shi shine Google Photos. Wannan application ne wanda yana zuwa a kowace waya, kuma in ma dai babu shi a wayarka to akwai link ɗinsa a description. Idan kana bukata sai ka taɓa domin ka download ɗin shi daga Play Store. Idan ka buɗe application ɗinka na Google Photos, sai ka taɓa nan inda ke da alamar email ɗin nan, inda ke da alamar kamar suna haka U ɗin nan, kana taɓawa zai kawo kana. Yana buɗo ma nan sai ka duba inda aka rubuta Photos Settings. Gashi na rubuta Photos Settings, kana taɓa zai buɗo ma wannan fuskar. A nan a farko, zaɓin farko za ga inda aka rubuta Backup and Sync, za ka gan shi a kashi a rubuta Off, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓawa zai buɗo ka nan, sai za ka ga ya baka alamar kamar inda ake kunna abu nan haka, wajen kunnawa da kashewa sai ka kunna shi. Kana kunnawa zai baka damar ka zaɓi email. Ni da ke account biyu ne akan wayata, gashi ya bani damar in zaɓa. Idan account ɗaya ne kawai zai kunnu ne, amma yanzu ya bani damar in zaɓa, bari in zaɓi duk wanda nake so. Yanzu na zaɓi wannan account ɗin, gashi ya buɗo min nan. Idan ya buɗo ma nan kawai sai ka yi ƙasa. Yanzu kun ga nan ga account ɗin nan ya nuna shi a nan ƙasa, sannan gashi ya nuna 0% full, gashi ya nuna 15 GB. Kawai sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta upload size. Idan ka shiga upload size, zai buɗo ma waɗannan abubuwan guda biyu. A nan na farko za ku gan shi akan na farko. To na farkon yana nufin a duk lokacin da ya tashi ɗora hotunan naka zuwa account ɗin naka, to ya kasance a matsayin misali, yanzu idan duka hotunan 15 MB ne, to gaba ɗayansu a haka zai ɗora su, ko kuma suna ɗan duhu haka ba a yi editing ɗinsu ba, to a haka zai ɗora su, a yanda suke haka zai ɗora su. Idan kuma ka zaɓi na biyun nan, high quality ɗin nan, shi kuma zai ƙara musu quality, zai editing ɗinsu, zai gyara su yadda za su yi kyau, yadda kai kanka ma in ka gan su za ka ga sun burge ka. Wanda dai ya fi ka zaɓi na biyun nan, kana taɓawa zai buɗo ma nan, sai ka taɓa inda aka rubuta select. Kana taɓawa shi kenan ya yi selecting ɗin wannan, kuma idan ya tashi uploading ɗin hotunan zai ƙara musu quality, zai ƙara musu kyau, zai ƙara musu kai. Hatta bidiyon ma duk abin da ka ɗora, duk abin da ya ɗora akan account ɗin naka zai ƙara mai kyau, kai kanka masu ya burge ka. Sai ka dawo baya, sai ka zo ƙasa na inda aka rubuta still data usage. Idan ka shige shi, gashi nan zai baka damar a nan na farko idan ka zaɓa, zai ke uploading ɗinsu da
data ba iya wifi ba, kawai kana kunna shikenan zai ke ɗora hotunan ka da data ne. Amma idan baka kunna wannan ba, to sai idan ka kunna irin wifi haka tukunna zai yi uploading ɗin hotunan ka. Amma wannan a duk lokacin da ka kunna datar ka, to zai ke uploading ɗinsu a hankali. Idan ka kashe zai dakata har zuwa ranar da zai gama uploading ɗinsu, da kansu za su turo ma notification cewa gaba ɗaya hotuna naka an yi uploading ɗinsu zuwa kan cloud storage ɗinka. Nan kuma na biyu, backup videos over data, shi ma za ka iya saita shi akan ya ɗora bidiyoyinka da data. In kuma baka so ka bar shi a kashe, sai idan ka shiga area mai wifi ko kuma ka yi connecting da wifi, tukunna zai ɗora bidiyoyinka da wannan a account ɗin naka. Amma kuma idan kana son kawai da ka kunna data yake yin uploading ɗinsu, idan ka kashe ya dakata har zuwa ranar da zai gama uploading, kawai sai ka kunna shi. Kuma kana kunna shi kenan, idan ka kunna data zai ke uploading ɗinsa a hankali. Idan ka kashe kuma sai ya dakata har zuwa ranar da idan ya gama uploading ɗinsu gaba ɗaya zai turo notification cewa komai naka an riga ɗora shi akan account ɗinka. Sai ka dawo baya, sai ka zo zaɓi na ƙarshe, backup device folder. Idan kana shiga zai kawo ma duk wata folder da ke cikin wayarka wacce akwai bidiyoyi ko kuma akwai hotuna a ciki. Duk wata folder da ke da hoto ko kuma wata folder da ke da bidiyo a cikinta zai nuna ma ita nan. Idan gaba ɗaya za ka ɗora, kawai za ka zo ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka kunna su. Duk wata folder da hoto yake ko bidiyo za ka kunna ta, kuma kana kunna ta zai fara ɗaukar hotunan ciki ko kuma bidiyoyin ciki yana ɗora su kan account ɗinka. Idan kuma akwai wasu wanda baka so, kawai sai ka bar su a kulle. Misali wannan barin bata a kulle, waɗannan a kunna su gaba ɗaya. Duk wata folder da ke cikin wayarka in dai a cikinta akwai bidiyo ko hoto, to za ka ganta a nan, sai ka kunna. Kuma kana kunna duk wani abu da ke ciki zai ke yin uploading ɗin shi zuwa cikin account ɗinka. To yan uwa, duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku, kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.